Salamu alaikum. Yawwa, Salim? Ina ta kiran ka a waya baka dauka ba. No. Wai suna ofis na manta da su. Au. To ya aka yi? Ka san me ya faru? A Hauwa na gani. Hauwa dai? Ina zaune a kasuwa. Sai ga ta shigo ta zo siyan atamfa. Tattera. To ya kokari da ita? Ai tuni ne sa 'yan sanda suka yi mata rum. Tana wurin mutuminka. DBO Bala? Ya ce ya ajiye ta sa ta yi Sai baki na ne, ka ce mashi baki na ne. Allah ya taimaki mai gidana. A ka isa mana wallahi har ma ka yi tsururu. Allah wallahi. To, ina baƙuwata. In ji dai ba a sai kuka sata ba. Yawwa, ai gara bayan kantar. To ba ni ta. Ba komai. A kai mata. Alhamdulillah kaji a bayan kantar suka aje ta. Ai magana take nan. Hello. Ya to ba ni ta ga mata. Awau. Kinga ba haƙuri zaki bani ba Hawwa. Ni ba haƙuri nake da bukata a gurin ki ba. Wai tun ke wallahi an yi sha sakara wallahi. Mecece miliyan 1 daga dafa miliyan 1 shikenan sai ki batan dafa me aka miliyan 1 Hawwa. Ai tsayawa zaki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda ko ba haka bane ne ki bani abin da nake so ke kuma Allah kaɗai ya san abin da zaki samu nema a gurina. To yanzu daga dafa miliyan 1 kin gudu kinga ba koke nake so ba ki saurare ni da kyau. Kin san A&B Plaza? Gaskiya dai Alhaji matsalar guda ɗaya ce. Mahaifinta kaga limamin masallacin unguwansu ne. Yana da wahalar sha'ani wani irin juyayyen mutum ne shi. Amma fa akwai inda za mu samu abin da muke nema wajen mahaifiyarta saboda mahaifiyarta tana da bala'in son kuɗi. Ta samu? Zan baki kuɗi ki kai wa mahaifiyarta sannan sai ki mata bayani filla yadda ake ciki. An gama Alhaji. Amma ki sani wannan kara idan kika sake kika kauce da kuɗi na ko kika taɓa wani abin daga ciki billahi lazi zan gigita rayuwarki. Allah sai na wulakanta ki. Alhaji matsala da ni da kai ai ta ƙare. Ai mun yi hannun riga. Ai insha Allah ba za a ƙara samun kowace irin matsala tsakanina da ni da kai ba. Ai ba wannan maganan yanzu Alhaji. Amma a samu matsala in kin ga dama. Kin san dai wancan karon da kika tafi da miliyan 1 ban neme ki ba. Sai gashi kin zo hannu ina zaune. To wannan karan idan kika sake aka samu matsala tsakanin da ke billahi lazi da kaina zan sa izan da su nemo miki. Allah. Insha Allah ma dai ba za a samu ba. To da kyau. Zan baki 500 sai ki kai wa mahaifiyarta in ya so suke mata bayanin yadda aka yi. Daga nan kuma sai mai waya da ke. Alhaji 500. Kwarai da gaske. Yawwa. Salamu alaikum. Hawa'u. Mama? Hawa'u. Mama ina wuni mama. Lafiya, kalau ina gajiya dama gara da Allah ya kawo min ke zo ki zauna. Ni faru. Ki ban 200. Ha to ai mama ina ga 100 nan wallahi sai dai a yafe ta. Dan Allah, yafe? To za mu gani. Ba zan yafe miki ba. Ha ba da Allah. Wane ne yafe miki? Ai wallahi baki isa ba. Mama. Na'am ina jin ki. Menene abin da kika zo da shi? Mama,
Mama ki saurare ni. Nace ina jin ki ban 200 kawai, ni abin da zan saurara kenan yanzu 200 a hannu. Yanzu mama. Idan kika ji na zo miki da 500 yaya zaki? Kin ga Hauwa, ba na fa wasa da ke. Kar ki rena min hankali. Ki bani kuɗi na da. Mama na taɓa zuwa miki da magana irin wannan? To yau dai kin zo da shi. Mama, kina dab da samun naira 500, amma in kika same su nawa zaki bani a ciki? Wai Hauwa, uwar me kike nufi ne da wannan magana? Kar ki rena min hankali. 200 na kin zo da ita ko dai baki zo da ita ba ki kama hanya ki tafi na ta sake. Mama nawa zaki bani? Sai mu raba. Daidai? Sai mu raba. Mama, alƙawari kaya. Naji. Mama, alƙawari kaya. To shi shike. mata ba da ƙaryar tsiya malam. Ni ba na son shiriri ta. Kin zo ba za ki bani kuɗi ba ki tsaya kina amin wani. Lokacin mu yayi na arziki mama. Shiriri ta da shirme. Ye? Wai daga sai kike? Ga kuɗi nan. Hauwa, ki gaya min gaskiya. Dan Allah dan Annabi a ina kika ɗauko musu kuɗin nan? Mama, ina fatan dai kin san Alhaji Sammani mai dala ko? Sammani mai dala. To me gamin ki da shi? To wannan kuɗin daga hannunsa suka fito. Daga gurin Sammani mai dala? Ya ce a kamun ina ya sanni to? Baki ya sani ba, Karima ya sani. Karima? A ina ya ganta to Karimar? Wata rana ta dawo daga Islamiyya, kawai sai suka ido hudu da ita. Ya ji duk duniya babu wanda yake so sai ita. Kuma sannan ya gano ita matar aure ce. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi ta kashe aurenta, shi sai ya zo ya aure ta. Ke Hawwa'u. Wallahi umma, ai Allah yana son ku. Ai ku da talauci kun yi hannun riga. Kin ga idan ta kashe wannan auren nata a gidan wannan farfesan, shikenan kuma ya alƙawarin cewa duk shekara zai kai ku maka. Ke Wallahi ba zan boye miki ba. Na same ta. Na yi mata magana. Bayan da ban yi ta kashe aurenta ba, ta yi kashe aurenta ta fito. Saboda kin ga ran nan ma haka ya aika mata da naira miliyan 1, amma ta saka in maida mishi ita. Kina zance irin wannan guda 5? Wallahi kuwa. Ya bata ta dawo ta mayar da shi? Tsaf mako in gaya miki mama. To ki damu. Kuma Wannan na ba san- wani abu bane. Kin ji ko? Na san cewa babu mai koya ta. In ko kya dan kashe gararin ki ke ma da shi. Kin ji ko? So ke mama ke da muka da ke zaki zamu raba daidai da ke kuma sai ki ban 100. Ai na dauka wasa kike yi. Ban san da gaske kike yi ba, amma kake ji komai kake damu. Ba wani abu kin ji? Na ji. Bari in kira miki shi a waya. To, Don ya ce idan na zo in kira ki. to. Halo Alhaji. Ina wuni? Ina gajiya? Yau ga maman Kariman to ku gaisa da ita. Gashi. Salamu alaikum Alhaji. Wa alaikumus salam, ya gida. Lafiya lau. To alhamdulillah. Ai na ji bayanin komai wallahi. To in ji dai ba a yi mana mummunar fahimta ba. Alhamdulillah. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya mu. Allah sarki. Na gode. To gashi. Allah alhamdulillah. Ashe ni ma kuma ake ayayi a cire ni daga cikin harka. Ya za a cire ki kuwa Hawwa'u? 200 nan ma na ban miki. Ai mama ko baki ban min ita ma ba zan biya ba. Wallahi kake biya na ban miki ma ita wallahi kin san haƙƙi ne ai. Salamu alaikum. Karima. Na umma. Ya yana na? Mai gidan naki. A'a. To masu je ki sa suka taki zo nan mai magana. Ba zancen sanda zuwa ne ya kawo ni ba. Ashe ke mahaukaciya ce na haifa ban sani ba? Yo me baki ba? Yanzu yarinya ne kin san cewa Alhaji Sammani yana son ki. Yana son ki shine kika tsaya kika makale wannan ba da masa? Dan tsaba bakin ciki da takaici. Mutumin nan irgo kuɗi har miliyan 1 ya baki ki mayar? Kin san a gidan haya muke? Ba mu da yadda za mu yi talakawa ne mu. Ashe baki da mutunci yar bakin ciki ce ke? Yanzu me kika ci? Me badamasi ya baki? Shi ma kansa me ya samu? Balle ke. Amma dai umma kin san ina da aure. Kuma ba a yin aure cikin aure. Da na san kina da auren. Shine na zo yanzu in gaya miki. Ki gaggauta rabuwa da badamasi. Ki aure Sammani. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Haba umma. Yana. Ni ta uzu billahi dan nazo gidanki? Kike ce ma uzu billahi ni ce shedaniya?
Iya? Ba haka bane. To. Umma ban san ya zan yi ba, maganganun ki ne suka yi min tsauri. Oho. Tsaurin me suka yi dan an kashe wannan aure an daura wannan? Ai ba wani abu bane. Shi din ma da yake son ki, ai ba yana son ki da wani lalata bane. Son ki da aure yake yi, ya aure ki. To tsaya an gaya miki. Ba za in yadda ki min bakin ciki irin yadda ni ne wa kaina lokacin ina budurwa ba da na auri babanki. Kin ji ko? Saboda ni ma kaina mai kuɗi ya fito yana so na ban aure shi ba. Na zauna na makale na ce sai babanki. Gaskiya umma ni ba zan iya kashe aure na ba in ji in aure wani. Ni kike gaya wa haka? Umma ba ni kadai Alhaji Sammani ya bi ba. Ya je ya bi Badamasi har ya yi masa tayin miliyan 5 amma bai an samai ba saboda na fi miliyan 5 a wajensa. To tsaya an gaya miki. Wallahi ba za ki min wannan bakin cikin ba, ba za ki mana wannan bakin cikin ba. Kina ji na da kyau? Ki bude kunnenki da kyau ki saurare ni. Ba shawara nake baki ba. Umarni nake baki. Nan da awa 24 ki gaggauta. Ki rabu da Badamasin nan. Ki ji na gaya miki. In kuma kika ce mun ba haka ba kika ki ban umarni na, ki bi abin da nace. Na dinga fushi da keke na kuma tsine miki ki bi uwa duniya ki lalace. Umma, tana da ni umman wa. Assalamu alaikum. Wai me ke faruwa ne? ba komai. Ya sake ce ba komai. Yanzu zama daga Umma ta fita, ran ta bace. Ke mako ga halin da ta take ciki. Ya kamata ki san wani abu. Ya kamata ki san cewa duk matsalar ta faru a gidan nan ba matsalar ki bace ki kadai, matsalar mu ce ke ni da ke. Na manta in faɗa maka gawayin mu ya ƙare sai yanzu da na zo zan ɗora girki sai na ga babu. Ba da ma bari in je. Yawwa, Badamasi gunka na zo. Badamasi, gara da na same ka a gida. Maza, kaga, zuwa ne dama ka saka min yata. Ka sake ta nace ka sake ta. Ya sake ni Umma. Ke min shiru ba gurin ki na zo ba da ke nake magana ba. Badamasi nace ka saka min yarinya ta. Haba Umma ya zaki zo gidan mijina ki ce sai ya sake ni. Ka sake ta nace. Umma, ba zan saki matata ba. Akan me za ka yi mana mugunta Badamasi? Mugunta kuma Umma. In ba mugunta ba yaya za a yi ko kai ne inda kai ne mace. Aka aure Alhaji Sammani yace yana son ka. Tun za ka kashe auren ka aure shi. Ai wannan mugunta ce ni ban taba ganin mugunta ma irin wannan muguntar ba wallahi. Gaskiya ina son ta Umma, ba zan iya sakin ta ba. Ba za Badamasi kai hankali wallahi Allah idan baka saki yarinyan nan ba. Idan baka saki yarinyan nan ba wallahi zaka ga abin da zai same ka. Ka ji ko? Ba abin da ya same ni Umma. Har kawai muna zama lafiya da matata in sake ta. Duk inda za ni zan shiga ko bokaye ne sai na shiga in haukata ka dan ni na gani kake so ka haukata. Ki haukata ni? Kwarai da gaske. Haba Umma dan Allah menene? Ngo biro takarda ko a jaka ban sako su ban gwada gwata ka sake min ka saka min yata. Ka saka min yata nace. Ba zan saki matata ba Umma. Bari in je zan sabo yawa. Nace ka saki tafiya kake? Badamasi nace ina magana ba kana ji na. Nace ka saka min yata. Ka saka min yata nace maka Badamasi. Ha ba baiwa Allah ya zaki biyo mutum a waje. Ka dala min shiru dan sa ido kawai. Ina ruwanka? Ya tarakan sa idinawa? Allah baki hakuri. Da kai nake magana au tafiya kai gaban ne. To shikenan. Au kuka ma kike yi? Nace kuka ma kike yi? Ki shiga ɗakin ki je ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi. Gaskiya Umma ba inda zan je. Ba inda zaki je kike gaya mu haka ne uwarki? Kike can ba inda zaki je? Ki shiga ɗakin ki je nace ki je ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi. Haba Umma wani irin abu ne kike yi wannan ki ji tsoron Allah mana. Ba ni da tsoron Allah kenan. Ni ba haka nake nufi ba. Haka kike nufi mana Karima? Yanzu Karima ta halin da muke ciki ɗin nan duk ke ba ki gani kika tausaya mana ba? Ki duba ki ga mahaifinki me yake da shi? Talaka ne talau. Sai ɗan tattasai da ike siyarwa duka jarin nashi na nawa ne? Na tattasai da tumatir ɗin. Iya? Nawa ne? Ni kuma kin ga da halin da nake ciki me nake da shi? Me nake yi? A kanki muka dogara, a kanki na sa wa ido. Cewa idan Allah ya sa kika samu auren mai kuɗin nan
kin gani mun huta to zo mu tafi to haka sai jaki wallahi umma ba inda zani ina gidan mijina ina son mijina wallahi umma ba inda zan je kika dubi tsaba ido na kika gaya mu haka kin fi son mijinki da ni uwarki da na haife ki na sha wahalarki ko na dauki cikin ki wata 9 na sha wahalarki da wuyarki duk da haka ban yi ba to kika faɗa haka to ina zaune ina lafiyayyen guri na a cikin ɗaki na zaki zo ku same ni mu zuba da ni da ki abin da ya faru kenan abin da ya faru kenan mama. to abin da ke so da kai da Masi kwantar da hankalinka babu wanda ya isa ya tirsa saka ka rabu da matarka sannan kuma duk duniyan nan babu wanda ya isa kan maka matarka in ba kai ba haka ne baba ka gaya wa ita Kariman ka ce mata in je ni kada ta yi biyayya akan wannan mummunar buƙatar mahaifiyarta ta zan gaya mata insha Allah sannan kuma ko da mahaifiyarta za ta tsine mata to kar ta samu damuwa wannan tsinuwar ba abin da za ta yi mata na gode za ta yi insha Allah yawa amma Allah saka alheri ya aka yi Amina ashe baki da kirki ki ɗauki kafa Amina ki tafi gidan yarinyar nan suna zaune da mijinta lafiya ki rasa guzurin alherin da zaki kai musu sai ki ce yarinya ta kashe aurenta kina nufin da fito ki sa ta a gaba kenan ki tallanta to buɗe kunnen ki in gaya miki wallahi wannan yarinya ko tsine mata kika yi tsino nan ba za ta bi ta ba sai dai ke ki saurare ki ga abin da zaki gani a kanki saboda irin mummunan abin da kika shirya faɗa kalmar saki kawai al'arshin ubangiji tana girgiza saboda maganar saki to ba za ta yi miki biyayya ba ko kaɗan ba za ta yi miki biyayya ba sanda ta kika zo nan da ita na gaya mata kada ta yi da ta yi miki biyayya idan kuma kika gagare ni to billahi la ilaha illa huwa ɗaukaki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aikata to yanzu malam dan an kashe wani auren an daura wani laifi ne nace dan an kashe wani auren an daura wani auren laifi ne ka duba fa ka gani malam a gidan nan fa gidan haya fa muke ciki me muke da shi muna cikin gidan haya haba malam ke baki da hankali mahaukaciyar ciki to bari gaya miki duk gidan da kika sani a duniya kowane irin gida ne wannan gidan sunansa gidan haya domin lalle ne wanda yake cikinsa wanda isiye shi ko ya gaje shi wataran sai ya fita wani ya siya ko kuma wani ya gada ni yanzu Allah na sani lahirata na sani babu ruwana da duniya saboda duniyan nan tsinanniya ce ba ni ne na faɗa ba wa mul'unatin fiha ma fiha illa zikrullahi wa ma wala Allahu akbar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗo wannan magana malam kenan wallahi ka ban wata bazawarar dariya ka kai ni gun yan hizba Allahu akbar malam tsaya an gaya maka a gaskiya ni tun farko ma nayi kuskuren aurenka wallahi tallahi nayi da na sani ma da na aure ka wallahi ba ki kika kuskure ba ke tuntube kika yi ni ne kuskure idan ban da tsoron Allah na da tarbiyata da sanin Allah na wallahi tallahi da ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aura ba abin da ƙasa za ta yi da naman jikina ba za ta ci naman jikina ba sai dai ta tare ta ci naman jikinmu da ni da kai malam duniyar biyu kuma ba wasa ba ne Salih inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu dai kaga wannan hanyar ma da nake ganin za ta kawo wuta ita ma ɗin ta toshe da nake ganin hanyar mai ɗan bullewa ita ma hanyar ta toshe kuma billahi lazi nisa da ba zan haƙura ba Allah da malamai zan haɗa su ai ba za ta kai mu ga haka ba abin da nake so da kai Alhaji ka bari zan gaba da masin ni da kaina idan Allah ya sa na samu nasara to in kuma ban samu na yi nasara na samu galaba a kansa ba to zan yi amfani da wani tunani na daban ka bani daga nan zuwa faduwar rana
Ko? Wulakancin da mahaifiyarki take ya fara yin yawa. Abin ya fara kai ni bango wallahi. Dan Allah ba da masu kar ka bari wa'annan mutanen su samu abin da suke so. Kin san shi wulakanci idan ana yawa mutum yau ana yawa mutum gobe. Akwai iya adadin da za a kai mutum ya ji ya gaji ba zai iya jurewa ba. Shi yasa nake son ka daina wannan juriya duk wanda ya maka karama. Ko da mahaifiyata ce tunda bata ji kunyar yima ba ai sai karama. Mahaifiyarki ce fa ina zan iya. Ke ma kin san ba zan iya ba. To yanzu abin da za a yi ka sama mana wani gida mu je mu koma ba tare da ka gaya wa kowa ba ya fi mana kwanciyar hankali. Ni nake sallama. Barka dai. Ina gajiya. Sunana Alhaji Sale. Kuma muna tare da Alhaji Sammani. Na zo ne na dan baka wasu shawarwari kaɗan. Shawarwari kamar ya ke? Kwarai da gaske. Ko dai Alhaji Sammani ne turo ku duniya? A'a. Bai ma san cewa zai zo nan ba. Kar kuma ka ɗauka na zo ne kan na baka baki ka saka masa mata ka sake mata kai aura ko ɗaya. Na zo ne domin na tsame ka daga cikin haɗarin da kake ciki. A'a, ba na cikin haɗari. Ni nan da ka gani ba na cikin haɗari. A'a, kai kake cikin haɗari. Domin da ka san Alhaji Sammani irin sanin da na mai, da maganan ma baka bari ta kawo ga. Kaga, gaya min, shin wace magana ce ta kawo ka? Me kake so gaya? Abin da yake tafi da ni, gaskiya musulmi dan uwan musulmi ne, kuma ba ji daɗi cewa akan wani abu da bai taka kara karya ba ko bai fi karfin yardarka ko kuma niyyarka ba ya zama cewa ka sulwantar da rayuwarka. Akwai shiri da Alhaji Sammani yake da shi na cewa a kawar da kai. Haba, kwarai, saboda shi to mutum nawa ya kawar? Ai ya kawar da sun fi dozin. Duk wanda i nemi in shiga gonarsa in dai matsawar ya ga bai zai samu abin da zai abin nan ba, ya mu rasuwa ne. To akan me kwa ko kana matashi da kai da karfinka rayuwarka yanzu ka taso a kurin ka zo akan mace. Gwara ka sakan masa matar je can shi aura kai ka karɓi 'yan kuɗaɗenka masu kauri in ma ƙasar za ka bari ba abin wallahi tallahi. Wato so kake in ji tsoro ko? To ban ji tsoro ba. Ka ji ko? Ban ji tsoro ba. Wato an turo ka zo kai min barazana ko? Ni da kake ganin na fi ƙarfin wallahi min barazana. Ka ji ko? Abin ba zan rabu da matata saboda wani ya aure ta ya bani kuɗi ba. Ka ji? Na san hakkin matata. Na san kuma mutuncinta. Ni kwaɗayin da nake ma za ka iya neman ƙari idan abin da aka ma ta yi ne bai ishe ka ba. Ai ka riga ka ga magana kwaɗayi kace to kai kake da kwaɗayi ni ban da kwaɗayi. Ina da wadatar zuci saboda ka gaggauta barin kofar gidana domin ban yarda cewa ba shi ya turo ka ka zo ka gaya min wannan maganganun ba. Ka ji ko? Ka bar kofar gidana. Ka bar kofar gidana nan gaba kuma ka sake dawo kofar gidan nan. Abin da zai faru fa ba wannan musayar magana da muka yi bane abin da zai faru sai dai ka ga hannaye suna aiki kawai. Wallahi. Ja motar ka ba kofar gidana. Janye motar ka da wurin Allah. Ta ishe ni gani a kofar gidana. Yana kana jira? Je ka mana. Shikenan to ka san al'amari na rabo. Idan rabo kuma mutum yana bin sa yana ki. Ka zaka abin da ana. Kana ta fama da talauci. Zamin shirin da hankamin banji.